arewa ya farka, ka mai da damuwan dan uwanka damuwanka. Musulmi ya kirista kowa ya zamo naka. Ana kashe mu a sata dukiyar mu, ana tare mu ai barazana da rayuwar mu. Shugabanni na gani ana zubar da jinin mu, muna ji muna gani ana kashe yan uwan mu, ana tutar da mu manya na kwashe dukiyar mu. In muka yi magana ai barazana gare mu, muna cikin mu ya muna kuka da idan mu. Abinda zamu ci yana nema ya gagare mu, ilimi haka na nema ya fi karfin mu. Ta ko ina ana dukan mu kuka an hana mu, mun aminta da kuma mun ba ku ragamar mu. Bugu da ƙari mun zaɓe ku da hannun mu, muna zaton in kuma za ku taimake mu. Duk abin ci gaba baka jin shi a arewa, duk abin ki sai ka ji a ce yana arewa. Kidnapping Boko Haram ana yi ne a arewa, a take gaskiya daga ƙarya sai arewa. Shugabanni na mantawa akwai kushewa, ku sani duk abin da ya farko zai wucewa. Arewa